Asiri ne na mallakar hadimi ga wanda yake so ya mallaki hadimi. Shi hadimi wani rauhani ne musulmi wanda a duk lokacin da kake da buƙatar wani abu, za ka zo ka shiga ɗakinka, sai ka karanta wasu ɗalasumai waɗanda zai gaya ma, sai ya zo kuyi magana da shi ka gaya mai kana son abu kaza, kana son abu kaza, ko kana so za a ɗauko ma wani abu daga wani gari, ko za a ɗauko ma wani abu daga wani gida ko wani kamfani, ko kana son za a ɗauko ma wani magani daga wani daji mai nisa, duk dai wani abu, ko kuma kana yin ayyuka, kana so ya dinga taimaka ma a cikin lamuranka na aiki ko lamuranka na kasuwa ko wasu abubuwa da sauransu. To shi hadimi yana da matuƙar amfani sosai sosai. Manyan malamai, manyan masu kuɗi, 'yan siyasa da sauran mutane, 'yan kasuwa, akwai mutane da yawa waɗanda duka suna aiki da hadimi. Ya sa sai ka ga mutum yana ta samun ci gaba, sai ka rasa yadda aka yi. Sai ka rasa yadda aka yi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asiranmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu, masu bibiyarmu na faɗin duniya. To yau muna ɗauke da wani gingimemen asiri ne na mallakar hadimi. Shi hadimi yana taimakawa mutum ne a ɓangaren ayyuka, a ɓangaren kasuwanci, a ɓangaren tafiyar koma mene ne. Shi hadimi wani aljani ne amma musulmi ne. Zai dinga ma tunatar da kai lokutan sallah ko tuna ma karatu ko wasu abubuwa da sauransu. Yana da kyau gaskiya wannan. Yadda ake yin wannan asirin shine za ka samu kyandira ruwan ɗorawa guda 3, sai ka kukkunna su, sai ka samu maimunatu na hayaƙi, sai ka zuzzuba shi kamar yadda haka an zuba shi daga kyandir zuwa kyandir. Sai ka samu akwai wani babban kyandir na shuhurul jinni, ƙato ne ga nan a tsakiya, sai ka kunna shi shi ma, sai ka zauna gefe. Yawwa daidai 12 na dare kenan, sai ka fara lazumin ka na ajib ya maimunatul jinni, ajib ya maimunatul jinni, ajib ya maimunatul jinni. Za ka yi lazumin ne ƙafa 100 da 20 da 4,000. Da ka kammala, wannan maimunatun za ta zo tare da hadimi, sai ta haɗa ka da shi, sai ya gaya ma ɗalasimin da za ka dinga faɗi duk lokacin da kake son ganin shi. Amma subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.